Rariya Hausa TV matatar gaskiya, ku danna mana alamar nan ta subscribing, kana ƙara da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da zuwa Rariya Hausa TV. Wata kafa kuma ta ku danna mu subscribe sannan ku danna ƙaura. Mun gode. Wato mu zake nan da Popo2. Mutane sun ta ƙorafi akai an ce akwai wata kullaliya tare da Popo2 da Murja. Sun gano cewa akwai abin da Popo2 da Murja suke kullawa tsakanin su. Wato kamar shiga cikin shirin nan kamar kuma ta ku danna subscribe sannan ku danna ƙaura. Mun gode. Har mutane suna cewa mai halaka Popo2 da Murja'atu. Ta Murja'atu dai cikin TikTok ce ta iya bada dariya a cikin TikTok, kuma Popo2 kuma ya san wannan kuma yana waƙaƙin iskanci a cikin jama'a. Ba Allah ya fito cikin Instagram ya faɗi wani abu da bai dace ba sa tsakanin Popo2 da kuma Murja'atu da Safara'u. Sai ku ji sa. Popo2 an ce ka ci safa gindinta ya kumbura. Wallahi Murja zaki ba a hankula kai kumbura miki gindi. Wato kun ji abin da wani ban Allah ya faɗa, gaskiya abin da faɗa bai dace saboda bai je a gani ba. A nan maka ƙarshen shirin namu ta ba kuma ku danna mu subscribe sannan ku danna ƙaura. Mun gode. Rariya Hausa TV matatar gaskiya, ku danna mana alamar nan ta subscribing, kana ƙara da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai. Mun gode.